ku danna subscribe sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kun salanta lafiya? Lafiya kalau wallahi abokina. Na ji daɗin samun ka a gida. To da fatan lafiya ne ko? Yanzu nan zan je na asibiti na biya ta kasan kwari na kalli ɗanka da shi da wasu 'yan banzan yara suna zaune. Ɗan nawa? Har zan wuce sai na dawo. Da na ƙare musu kallo sai na kalli hannun ɗanka da diyaza da bektara da ermo kai har da wiwi. Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni babban abin da ya bani mamaki na kalli ya zaro wata katuwar mandula daga aljihunsa. Ɗan nawa? Shine na ga yaro karami kamar wannan. In ka koma ka ce mai ko zai ringa sha ya ringa shan kaɗan kaɗan.